Ya ’yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko kokaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an kai marduka, ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiya, burinsa al'umma su wanye lafiya. Me za mu ce da rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi, abin lura a dukkan zamuna, ya zamo abun koyin mu shi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya. Kafa bil mar'i isman an yudayya man yaqut. Wannan ma na nuna rahamar annabi sallallahu alaihi wasallam ga yara musamman. Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin, yana cewa mutum ya kai matuƙa wurin laifi ya tozarta wanda yake ciyarwa. A duniya kamar a ce ba wani laifi sama da mutum ya tozarta waɗanda yake ciyarwa. Idan akwai wani laifi to babu laifin da ya kai shi. Mutum ya tozarta iyalansa, ya tozarta yaransa, ya hana su abinci, ya hana su tufafi, ya kisa su a makaranta, ya ɗaiɗaita su, ya tozarta su, yara su zama 'yan shaye-shaye ko ɓarayi ko 'yan fashi ko almajirai masu barace-barace a wuri can wuri nan, gidan mai, masu tsare wurin traffic light suna barace-barace. Duk wa'innan cin amanan iyali ne, musamman yara. Ka haifi yaro baka san wahalarsa ba, baka san cin shi ba, baka san cin shi ba, baka san komi nashi, baka san wahalar makarantar shi ba, wai ka tura shi makaranta wai ya je ya almajiranci. Daga nan ake samun wasu su balle su koma 'yan daudu, su koma lalatattu a tasha, su koma su ringa ababen, su koma 'yan fashi masu kama mutane, 'yan ta'adda. Duka daga laifin iyaye ne, domin sun tozarta 'ya'yansu tun suna ƙanana. Yaro ya taso bai san soyayyen iyaye ba, yaro ya taso bai san wata gata ba, ba a nuna mishi gata ba, a nuna mishi so ba. Ya taso tun yana ƙanƙani, abin da zai kai ramin bakin shi ma yana gagarin shi, yana mishi wahala. To yaro zai taso bai da imani, din ya kashe mutum, ya ɗauki ran mutum ko ya yi ta'addanci ba kobi ba ne. Alhali iyayensu suka ja, domin sun bar tafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam wurin kula da iyaye. Tozarta yaro ne ka tura shi almajiranci, baka san cin shi ba, baka san shan shi ba, baka san al'amuran shi na yau da kullum ba, wai ka tura shi da sunan addini, alhali addini bai maka wannan umarnin ba. Kuma a kullum akwai malamai wa'inda suke kasuwanci da rayukan mutane, mabiyansu suke kasuwanci da mutuncin mutanensu, suke kasuwanci da damammakin da suke samu daga wurin mutanensu, suna ziga mutane, suna ce musu wai addini ne. Ka tura yaro almajiranci a wani gari daban, ba ma garin da yake ba, baka san cin shi ba, baka san can shi ba, baka san inda yake kwana ba, baka san da suke yawo ba. Shi ko malamin da aka tura shi ma bai da abincin da zai basu, tunda ba kuna kai mishi kuɗi ne wata-wata ko shekara-shekara ba.
saboda haka shi ma in ya tare su suka yi karatu da safe ya tare suka yi karatu da yamma zai suke su kowa ya je ya nemi abin da zai ci. Yaro bai kai shekara 10 ba bai san inda zai samu abincin da zai ci ba. Dole yaro ya zama dan ta'adda, dole yaro ya zama mara kirki, sai waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya zaɓa ko ba su da yawa. Idan an magana waɗannan malaman su rinka ce muku wai addini ne, ta ina ya zama addini? 'Ya'yansu suna manya-manyan makarantu na duniya, za ka samu ma 'ya'yansu a waje suke karatu, ko a ƙasashen tura ko a ƙasashen larabawa. Sun tattala 'ya'yansu, sun karantar da su addini, sun karantar da su ƙur'ani, sun karantar da su ilimin boko. Ba su yadda yaransu su yi irin wannan rayuwan ba, amma ku da suka rena suna ce muku wai addini ne ku yi. To ai ya kamata ku gane daga wurinsu, lau kana khairan lama sabaktumuhum ilai. Shin da wannan alkhairi ne da ba ku riga su ba, su za su fara sa 'ya'yansu tukunna kafin su yi muku umarni da ku sa 'ya'yanku. Annabi sallallahu alaihi wasallama dai ya gaya mana cewa mutum ya kai matuƙa wurin zunubi da laifi ya tozarta wa'inda Allah tabaraka ta'ala ya ɗora a ƙarƙashin shi domin ya ciyar da su. Laifi ne babba, kuma Allah tabaraka ta'ala baya son haka. Sa'an nan an karɓo hadisi, wannan hadisi da ya gabata al-Imam Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisi, kuma hadisi ne ingantacce. Hadisi na gaba hadisin Thauban radiyallahu anhu arda, yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce afdalu dinarin yunfiquhu ar-rajul dinarun yunfiquhu ala iyalihi. Wato kuɗi ko dukiya da tafi kowace dukiya falala, tafi kowace dukiya mahimmanci da girma, ita ce dukiyar da mutum ya ciyar da ita domin kulawa da iyalansa. Mutum ya ciyar da dukiyansa domin ya duba iyalansa, wannan ba wata dukiya da ta kai wannan dukiyan girma da falala a wurin Allah. Kenan duk abin da ka samu, duk dukiyar da ka samu, aiki mafi mahimmanci da ya kamata ka fara shine ka ciyar da iyalanka, ka biya musu bukatunsu, tun daga tufafinsu, abincinsu, wurin zamansu, wurin kwanansu, harkokin rayuwarsu, makarantansu, komi da ya shafi rayuwarsu ka duba wayannan ababen. A cikin dukiya ba dukiyar da ta kai wannan falala da girma a wurin Allah. Ya fi ka gina masallaci, ya fi ka gina makaranta a wurin Allah, abinda za ka ciyar da iyalanka da shi. Ba an ce kai ruwa ba ne, abinda dai ake nufi ga kuɗi ko dukiya ka kasa ta kashi-kashi. Ga dukiyar da za ka ciyar da ita domin ɗaukar man Allah, gina makaranta ne, gina masallaci ne, gina asibiti ne, haka da sauransu. Ga wata dukiyan ka ware ta musamman domin ka ciyar da iyalanka, ka duba wato sha'aninsu na yau da kullum, hidimominsu na yau da kullum, ka riƙe su da wannan dukiyar. Da wata dukiya kuma da ka ware domin kai ma wanda ba su da shi sadaka. To duk a cikin wannan dukiyoyin kashi dukiyar da ka tanada domin ka kula da sha'anonin ko kuma hidimomin iyalanka, tun daga cinsu, shansu, abin sawansu, wurin kwanansu da hidimominsu na yau da kullum, wannan dukiyar ta fi kowace dukiya falala da girma da albarka a wurin Allah. Saboda haka lallai ya kamata ko ya wajaba mutum ya kula da duba iyalansa, ya kula da ɗaukar nauyin iyalansa, kuma ya sani cewa lokacin da yake ɗaukar nauyin iyalansa ya siffanta da rahama da tausayi da jinƙai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma irin tausayi da jinƙan da annabi alaihi salatu wasallam ya mana umarni mu siffanta da shi. Sa'annan kuma da lokacin da ka haifan ma titi yara, ka bar su a bakin titi, ka bar ma tasha 'ya'yanka, ka tozarta su, ka ƙi kula da abin da za su ci,
da abin da za su sha da wurin kwanansu da makarantansu da shagulgulansu na yau da kullum, ka tabbaci hakika a cikin masu zunubi ba wanda ya kai ka girman laifi, kuma Allah tabaraka ta'ala ba zai kyala mutum ba, dole sai Allah tabaraka ta'ala ya kama shi, sai dai idan ya ga dama ya yafe mishi daga cikin rahamansa da jin kansa. Allah tabaraka ta'ala ya yafe mana. Hadisi na gaba da yake nuna rahama da tausayi irin na annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman a game da yara, kuma yake yin mana umarni mu ma mu zama masu tausayi da rahama da jin kai wato a wurin yara. Hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama daga Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhuma yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa la tadu ala auladikum la tuwafiqu min Allahi sa'atan yus'alu fiha ata'an fa yastajibu lakum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la tadu ala auladikum, kar ku yi wa 'ya'yanku mugunyar addu'a, kar ku tsitsinewa 'ya'yanku ko ku yi musu mugunyar addu'a da ba ta da kyau. La tuwafiqu min Allahi sa'atan, saboda kada ku yi dace da wata sa'a, wani lokaci daga wurin Allah, yus'alu fiha ata'an fa yastajibu lakum, a irin wannan lokacin Allah tabaraka ta'ala idan an roƙe shi a lokacin yana amsawa. A daidai wannan lokacin da kuka yi wa 'ya'yanku mugunyar addu'a, kuka tsine musu, kuka yi tofin ala tsine game da su, Allah tabaraka ta'ala ya karba. Idan ya karba, to ku ne wato idan Allah tabaraka ta'ala ya karba, to hakika mugun abu zai samu iyalanku. Ya kamata ya wajaba iyaye su kula da wannan babin sosai, banda zage-zage, banda tsine ma 'ya'ya. Amma a irin wato wurarenmu, a irin yadda mutanenmu suke yi, hatta mata wanda su ne suke da rauni, mun gama magana akan raunin mace da taushin zuciyarta da rashin ƙarfinta haka da sauransu. Amma idan kana son ka ga ƙarfin mace, ka ganta kamar soja, tana umarni, tana hani, tana abin nan, ta mai da kanta namiji, to ka ganta a cikin 'ya'yanta, musamman 'ya'yanta ƙanana, ta dinga zagin su kenan, tana zare musu ido, wai yaro in baka mishi haka ba wai ba zai maka biyayya ba, wa ya ce haka. Wani yaron tun yana baya take tsine mishi, tun yana baya yi mata fitsari ko yi mata najasa, ta ce kaga shegen yaro, kina ce mishi shege. Lokacin mala'iku suka ce amin. Aka yi daidai da irin wannan lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah baya mai da addu'a, aka amsa ya zama shegen fa, ke kika mai da shi shege, kuma in ya zama abin da ya zama, kina da kaso a ciki wurin lalacewan shi, saboda ke ce kike mishi addu'a mugunya. Kaga dan iskan yaro da irin wa'insu zantuttuka ma wanda harshe bai iya faɗi, za ka gansu mace ta zagir tana zagi 'ya'yanta abin da ta haifa, tana zage su zagin da ko wani a waje ya musu ita ba za ta ji daɗi ba, amma ita da ta haifa ta san zafin su, ita take wannan. Yaro ya girma don ta tsine mishi, ta la'ance shi, ta faɗi mugunyan magana a kan shi, ba wani abu bane a wurinsu. Wannan ba haka ake yi ba, kuma Allah tabaraka ta'ala ya hana. Hadithin Ummu Salama da al-Imam Muslim ya rawaito, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tad'u ala anfusikum fa innal mala'ikata yu'minuna ala ma taqulun. Kada ku yi wa kanku mugunyan addu'a, kada ku yi wa kanku mugunyan addu'a, saboda mala'iku suna cewa amin akan abin da kuke cewa, ba wai akan addu'an, duk abin da kuke cewa mala'iku suna cewa amin. Suka ce amin ta daidai da lokacin karban addu'a, Allah tabaraka ta'ala ya karba, kaga mutum
ya shiga cikin wani hali, ya shiga cikin wani yanayi, kuma shi ya ja. Duk ma dai Allah tabaraka wa ta'ala yana kyale mu ne, amma in ba haka ba, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa walau yu'ajilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khair laqudiya ilaihim ajaluhum. Da yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake gaggauta karban addu'o'in alkhairi ga mutane in sun yi, haka yake gaggauta addu'o'in sharri da suke wa kansu idan sun yi, laqudiya ilaihim ajaluhum, da tintini sun ƙare, ajalinsu ya riga ya ƙare, an riga an gama da su. Amma wani lokaci idan ma an yi, Allah tabaraka wa ta'ala baya amsa, sai ya kyale mutane. Amma duk da haka akwai misalai da yawa a tarihi wanda suke nuna wato iyaye addu'o'insu na alkhairi ga 'ya'yansu suka mai da 'ya'yan manyan mutane. Sa'an nan kuma mugunyan addu'a da iyaye ke ma 'ya'yansu suka lalata rayuwar 'ya'yan. Akwai misalai da yawa a tarihi. Ɗaya daga cikin limaman haramin Makka, akwai wanda yake ba da labari yake cewa addu'an uwa ta kai shi wannan inda yake ya zama limami a masallacin Allah mai alfarma. Saboda ko ya yi mata laifi, mahaifiyan shi ba ta zagin shi, ba ta tsine mishi, ba ta cewa kaga ɗan iskan yaro, kaga tabbatacce mara kirki. Za ta yi mishi duka, za ta yi mishi addu'a, ta ce ja'alaka Allahu lil muttaqina imaman, Allah mai da kai limamin masu tsoron Allah, tana dukan shi. Ja'alaka Allahu lil muttaqina imaman, Allah mai da kai limamin masu tsoron Allah, tana dukan shi. Da lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya tashi karban addu'anta, sai ya mai da shi limamin ɗakin Allah mai alfarma, kaman ka ce limamin duniya. Kaga addu'an uwa ya kai shi, addu'an uwa ta kai shi wannan matsayin. Saboda haka wajibi ne mu kiyaye harshenmu, mu yi ma 'ya'yanmu ko mu rinka yi ma 'ya'yanmu tarbiyya mai kyau. Idan sun saba mana ko ranmu ya ɓaci, kada mu zazzage su zagi mara kyau, zagin cin mutunci. Saboda idan mala'iku suka ce amin, ko kuma kai sa'a lokacin da Allah tabaraka ta'ala baya mayar da addu'a, yadda ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuwafiqu min Allah sa'atan yus'alu fiha ata'an fayastajibu lakum. Kar ku yi dace da wata sa'a, wani lokaci, daidai wannan lokacin Allah tabaraka ta'ala baya mai da addu'a in an roƙe shi. Ka yi ma ɗanka mugunyan addu'a, ka yi ma ɗanka tofin alatsi ne, Allah tabaraka ta'ala ya karba. In ya karba, kai zaka ji a jikinka. Kai mishi addu'an alkhairi, ko yi maka shedana, kai mishi addu'an alkhairi. Duk addu'an iyaye, daga cikin wa'inda ake karban addu'an su akwai addu'an iyaye ga 'ya'yansu. Kai musu addu'an alkhairi, kai mishi addu'an alkhairi, kar kai mishi mugunyan addu'a. Saboda in kai mishi mugunyan addu'a, Allah tabaraka ta'ala ya karba, kai zaka wahala. Jama'a masu kallon mu, amun ishara cewa lokacin da aka ɗimo wannan fili ya ƙare. Zan dakata a nan, ba don na gama magana akan wannan mas'alar ba, saboda akwai maganganu masu yawa wanda idan na fara su kuma lokacin ba zai ishe mu ba. Saboda haka zan dakata a nan, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sake haɗa mu, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sake haɗa mu a haɗuwa ta gaba. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma mun yi shaida ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka, ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya,